mu je zuwa farin sarki Kwankwaso. An gugurin Salamatu dan Musa kai wa makiyarata. Ka shaga ba. Jama'a masu yaran ma wannan lokaci. Barkan mu da saduwa a cikin wannan shiri na kaiwa suna zuwa farin sarki. Shiri ne wanda Hajiya Raihana Kwankwasiya team tare da Hajiya Umma Suleiman Kwankwasiya Saudi Arabia suka ɗauki nauyin kawo muku daga grup ɗin Raihana Kwankwasiya team haɗin gwiwa da Freedom Foundation. So a yau shirin namu ya yi katarin samun wani bako wanda ya bakunci wannan shiri namu da fatan za ku saurare mu tun daga farkon wannan fira har zuwa ƙarshe. Bakonmu na wannan lokaci za mu so aiwa masu sauraro sallama. Assalamu alaikum masu sauraro, ina muku barka da wannan lokaci da fatar kuna cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka, amin summa amin. Kamar yadda aka buƙaci in gabatar da kaina, da farko dai sunana Yusuf Aliyu Kutukullu, kuma ni ɗan jihar Kebbi ne, ina a garin birnin Kebbi, amma for now ina makaranta Usman Danfodiyo University Sokoto, kuma ina karanta education mathematics ne, ina kuma 200 level insha Allah. By now we are about to write our first semester exam. Sannan ina matuƙar farin cikin kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Wannan shine a takaice gabatarwa daga gare ni. To masha Allah, masu sauraro kun ji dai bawan Allah da muke tare da shi. Muna tare da Yusuf Ali Kutulli daga garin jihar Kebbi, kuma an ji matakin karatu ma inda aka dosa. So amma akwai abu ɗaya da bai fayyace mana ba, dan akwai wani suna da na ji ana kiransa da shi. Ɗan autan Kwankwasiya ne ko autan waka ko menene? So za mu so mu ji daga gare ka. Ba da haka za mu so mu ji ta yaya ne ɗan makaranta kuma irin wannan 200 level har ya tsunduma cikin harkar siyasa, kuma cikin harkar siyasa kuma ya kasance siyasa irin ta Kwankwasiya. Insha Allah za mu so mu ji daga gare ka. Alhamdulillah, kamar yadda kai tambaya kusan guda uku a lokaci ɗaya. To da farko dai kace autan Kwankwasiya. To ni dai gaskiya abin da ya samu wannan suna da duk cikin mawaƙan Kwankwasiya dukansu ba ƙaramin mawaƙi a cikinsu idan ka lura, kuma ni ƙaramin mawaƙi ne mai tasowa a yanzu. Shine na samu wannan suna, mutane da su kira na da haka a lokacin da na yi ma Kwankwaso wannan waƙan. Sannan magana ta karatu kuma, shi da ma karatu kasan dole ne, ita kuma waƙa lokaci ne take da shi wanda za ka zauna ka bata, wanda ba zai ɗauke ka wasu awanni ba ka gama harkar waƙa. Shi kuma karatu abu ne wanda kullum ana cikin yinsa, kaga ba zai yi clashin ba idan mutum ya yi musu kyakkyawan tsari. Sai abu na uku kuma dalilin shiga siyasa. To a gaskiya ni dama masoyin Kwankwaso ne tun ba na daɗe ina son shi, zan ce koya ina son shi gaskiya tun ina ƙarami, tun ban kai haka ba, saboda irin aikin alkhairin da nake jin yana aikatawa a Kano. Kuma abu ne wanda duniya take gani, kowa na gani irin alkhairan da yake yi, especially ma gehen ilimi. Kaga yana taimakon ɗayan talakawa sosai gefen ilimi, yana kai su makaranta ƙasashen waje wayanda ba su da ƙarfi. Kaga wannan ma ba ƙaramin gudunmawa ba ce ga 'yan Najeriya, ba ma jihar Kano ɗaya ba. Kaga wannan abin alfahari ne a gare mu 'yan arewa, mun samu irin wannan jajirtaccen mutum a yankinmu. Gaskiya ina son shi ne tun da daɗewa, shi ne sanadiyya na ma na shiga siyasa domin in ba da gudunmawa ta a gare shi. To masha Allah, Malam Yusuf kenan muna tare da fasihin mawaƙi mawallafi na shi His Excellency da Rabi'u Musa Kwankwaso. Masha Allah, mun ji cewa ga abin da ya sa kake ra'ayi da bibiyar irin tafiya ta Kwankwasiya. Shin a lokacin da kai wa shi injiniya da Rabi'u Musa Kwankwaso wannan waƙa da kai mai, ka samu katarin sadar da waƙar ka gare shi ko ga wani wanda yake makusanci gare shi,
kuma duba da ita waka wata aba ce wacce take da surkulli da yawa, ma'ana dukkan mawaƙan nan za a ga kowa yana da wani waje da ya riga. An ban manta ba, ita kanta su kansu mawaƙan kwankwasiyar suna da wata ƙungiya da ake kiranta ƙungiyar mawallafan kwankwasiya. Shin ka taɓa yunƙuri na ka je ka kai ziyara ga su shugabanni na wannan ƙungiya? In na fahimce ka kamar tambaya guda biyu kai a lokaci guda. To tambaya ta farko dai kamar ka yadda kai maganar isar da waka. A zahirin gaskiya ba zan ce ma ta isa gare shi ba ko bata isa ba, domin ba na da tabbacin cewa ta isa wurin shi ko kuma bata isa ba, amma ina kyautata zato, ina tsammani ta isa gare shi, amma gaskiya ba na da tabbas, saboda waƙan na yi ta ne ƙashin kaina, ba wanda ya sani, saboda kawai soyayyar da nake masa da fatan alkhairin da nake masa da irin abubuwan da nake nufi a gare shi, don duk su ne na bayyana mafi yawa a cikin waƙan, na iza ta cikin grup ɗin masoyansa, kuma suka yaba min sosai, kuma suka min fatan alkhairi da addu'o'i, kuma lokacin na ji daɗi sosai gaskiya. Kuma akwai ma wani ɗan uwa a nan garin Kano, kila za ka iya sanin shi, Honorable Usman Lawal Bari, yana neman kujerar memba, kuma da shi ya ƙara bani ƙwarin gwiwa a lokacin na yi waƙan, kuma ya yaba sosai, shi ma ya ji daɗi da irin waƙan. To a hakikanin gaskiya waɗanda suke tare da Kwankwaso sun nuna min farin ciki su akan wannan waƙa. To zan yi tunanin waƙar za ta iya isa gare shi, saboda waɗannan mutanen da suke tare da ni da suke bani ƙwarin gwiwa. Tambayar ka ta biyu ta cewa ko na yi yunƙurin shiga ƙungiya ko kai ziyara ta mawallafan mawaƙan kwankwasiya, a zahirin gaskiya ina da burin wannan a cikin raina, amma dai ban taɓa zuwa Kano ba dai a halin yanzu. Kawai dai ina da buri wata rana Allah zai haɗa ni da su, domin shi masoyi ai abin so ne ka haɗu da shi, kuma kaga su wa'annan mawaƙan na kwankwasiya kamar yayi ne, kamar guidance ne gare ni, kuma ko ba komai ya kamata in haɗu da su domin zan samu shawarwari masu kyau a gare su, saboda kafin manya suna hango abin da yaro ba zai hango ba, ko ba komai sun fi ni daɗewa cikin wannan harka. Kaga ina da burin gaskiya in je in haɗu da su, in gane su, su bani shawarwari, kuma in yi burin tafiya tare da su domin mu samu mu kai ƙasar mu gaci. To, masha Allah, masu saurari kar ku manta kuna tare da shirin mu je zuwa farin sarki, shirin da Hajiya Umar Kwankwasiya Saudi Arabia da Hajiya Rayhana Kwankwasiya daga group na Hajiya Rayhana Kwankwasiya cin muke gabatar da shi. Kamar yadda kuka ji sunan bakon inda ya gabatar da sunan shi da dalilin da ya sa yake son injiniyar Rabi Musa Kwankwaso da kuma ɗin da ya ɗauka a harkar siyasa. A yanzu babban bakonmu za mu tsunduma cikin harkar siyasa kwarai da gaske. Shin da aka fara soyayya ta injiniyar Rabi Musa Kwankwaso da kuma siyasa iri ta Kwankwasiya, shin an fara ne daga mazaɓa ko ko an tafi ne state? Ma'ana a nan mazaɓa akwai inda aka yi riko da shi, ko ko a'a kawai dai ana dai son injiniya da Rabi Musa Kwankwaso ne? Sannan waɗanne managartan ayyuka ne suka janyo hankalin bakon namu har ya tsunduma cikin harkar siyasar Kwankwasiya? Masu sauraro za su so su daga gare ka. A gaskiya ni ta ga ba ɗan jihar Kano ba ne, bale in ce ina da wata mazaɓa a cikin garin Kano wadda a nan cewa soyayyarmu da shi ta fara. Gaskiya ni masoyin shi ne, kuma ina da burin ya amfana da soyayyar da nake yi masa ko ta wani hali, sai kuma Allah ya kaddara cewa gashi ya fito neman shugabancin ƙasarmu. Kaga ko a nan dole in nuna masa irin soyayyar da nake yi masa, domin ta nan ne kaɗai zai gane cewa ina son sa, kuma insha Allah za mu yi ruwa da tsaki, duk ƙarfinmu da lokacinmu in ta kama da abin hannunmu, abin da Allah ya hore mana za mu yi amfani da shi domin mu ga mun kai
shiga wannan kujera da muke fatan ya samu insha Allah. Tambaya ta biyu kuma abin da ya ja hankali na ga son shi injiniya da Rabi Musa Kwankwaso, a gaskiya abubuwa ne da yawa waɗanda kuma suke a bayyane kuma duniya tana ganin su, mutane suna ganin su. Kamar yadda na gaya ma a baya, injiniya da Rabi Musa Kwankwaso mutum ne wanda yake da son matasa su samu ilimi ingantacce. Domin yau in ka lura majoritin 'yan siyasan da suke taka siyasa a Najeriya suna amfani da matasa ta hanyar da bata dace ba, ta amfani da su wajen yin kamfen da ba su kwayoyi suna sha, da dai amfani da su ta hanyoyi da yawa da basu dace ba. To a gefe guda kuma sai aka samu wani ɗan siyasa wanda yake da son cigaban matasa, domin duk waɗanda ake ba scholarship a karatun nan dukansu matasa ne, yara ne, kuma ɗayan talakawan nan matasan su ne wasu 'yan siyasa suke amfani da su suna bata musu tarbiyya, suna kawo hayaniya ga gari. Duk shine sanadiyar rashin zaman lafiyar nan da muke fama da shi. To amma kaga shi a tashi zuciya ya yi tunani ne yadda zai taimaka wa matasa, domin kasan matasa su ne ƙashin bayan kowace al'umma. Idan suka gyaru to za a samu cigaba da yawa a wannan al'umma, domin ko ƙasashen da muke gani suna cigaba suna samun abubuwan more rayuwa da ayyukan alkhairi a ƙasashensu, majority ba su da matasa masu yawan ta'addancin nan da masu shaye-shaye da yawa. To wannan yunkuri na injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso ya ja hankali na sosai wajen ƙara sansa, saboda duk wanda ya ce zai ɗauki matasa ya aza su bisa hanyar ilimi to shi ne masoyinsu na gaskiya na asali. Domin duk wanda zai ɗauki kuɗi ya baka ya ce ka je ka laƙa faston shi ko ka je ka yi wani buge-buge ko fita da hayaniya saboda wani muradi na kan shi, a gaskiya ba masoyinmu ba ne. Kuma ina mai ƙara jan hankali ga matasanmu na Allah da mu farga mu gane masu son mu da gaskiya da waɗanda kuma ke son amfani don kalura siyasar nan gaba ɗaya da ake yi duka mai matasa su ne suke yin ta. Babu dattijon da za ka ga ya fito yana ta yawo yana tallan wannan ya tallaci wannan in dai ba su manyan mutane tsakanin su ba. To duk wannan wahalhalan siyasar da ake yi gaba ɗaya ya ta'allaka ne bisa wuyan matasa. Kaga idan matasan mu ba su mai da hankalin su ba suka gane wanda yake son su tsakani da Allah, domin a zahirin gaskiya 'yan siyasar nan ba sa son matasa, domin duk wanda yake son matasa ba zai ɗauki kuɗi ya bashi ba ya ce ya je ya laƙa mai fosta ko ya je ya tara hayaniya saboda wani buri na shi na cikin shi. To gaskiya ina kira ga matasanmu dan Allah mu farka mu daina biye ma mutanen nan masu son su azama bisa keken bera, mu zo mu rungumi waɗanda mun san suna son mu tsakani da Allah. Domin a halin yanzu gaskiya ni ban taɓa ganin wani mutum ɗaya a arewa wanda yake aikin alkhairi kamar injiniya da Rabi Musa Kwankwaso ba. Domin duk wanda yake ƙoƙarin ya dasa yara masu tasowa nan zuwa gaba, a gaskiya wannan masoyi ne wanda ya kamata mu yi alfahari da shi. Idan aka dawo fannin ayyuka na gwamnati, lokacin da yake gwamna mun ga irin ayyukan da yake yi a garin Kano. Mutanen Najeriya shaida ne, ba mutanen Kano kaɗai ba. Mun ga irin yadda ya gina jihar Kano. Jihar Kano yanzu da sunan Kwankwaso ta yi fice, domin jihar Kano yanzu jiha ce wadda babu jihar da za ta gwada mata yawan hanyoyi, kuma hanyoyin ma masu kyau masu inganci, duk sanadin injiniya da Rabi Musa Kwankwaso. Kaga ko ta wannan ɓarin Kwankwaso ya yi zarra. Sannan ga fannin tsaro, a lokacin da yake gwamna mun ga irin yadda yake kokari wajen tahiyyatar da local government 44 ba tare da ana samun tashi hankali a cikin wannan dalilin kadai. In mutum ya rike su a matsayin ya samu masoyi, ni a tunanina ya yi kamu babba, kuma ya isa ba da hujja da su, kuma ya bugun gaba da su a ko'ina. Kuma duk inda mutum ya faɗi waɗanda hujjoji nashi, ni ina tunanin za a ce lallai ya yi dacen masoyi. A gaskiya ni ina mugun son injiniya da Rabi Musa Kwankwaso saboda ayyukan alkhairin shi da yake yi a talakawa. To alhamdulillah, masha Allah. Muna cikin gabatar da wannan shiri namu na muje zuwa farin sarki, muka samu karuwa
wasu group su ma sun zo da sunan cewa su ma suna so a ringa gabatar da program wanda zai ringa tattaunawa da 'yan group din. So kuma na ce musu already muna gabatarwa, so alhamdulillah wannan shiri tun anan muna ganin ya samu karɓa. To bari mu dora a firan da muke da bakonmu na yau daga jihar Kebbi. Mun ji duk irin abubuwa muhimmai da suka sa ko kuma kake da kishi na irin siyasar injiniya da Rabiu Musa Kwankwaso. A matsayinka na matashi dan makaranta, sai ka bi gwamnati wacce take ci. Kazalika a matsayinka na mawaƙi, an san mawaƙi mutum ne wanda shi burinsa ya waƙa a biya shi. Nan ma duk sai ka bi, ka ɗauki wanda ba shi da gwamnati kake bibiyarsa. Idan ka duba a 'yan takara, muna da 'yan takara a ƙalla ba a sarrafa guda hudu. Muna da His Excellency da Rabiu Musa Kwankwaso, muna da Bola Ahmed Tinubu, muna da Alhaji Atiku Abubakar makwabcin jihar ka, sannan muna da Peter Obi. Wayannan su ne wayanda ake tunanin su ne dai. Idan ka duba wanne irin abu ne ya bambanci injiniya da Rabiu Musa Kwankwaso da waɗancan 'yan takarar, kuma kake tawassali da wannan abin da in Allah zai cika wa 'yan ƙasa buri na ganin cewa injiniya da Rabiu Musa Kwankwaso ya zama shugaban ƙasa. Masu sauraro za su ji wannan abu naka ko wannan ra'ayi naka. To alhamdulillah, kamar yadda ka faɗi, muna da 'yan takarkaru guda hudu: injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, da Alhaji Atiku Abubakar, da Bola Ahmed Tinubu, da kuma Peter Obi. To kamar yadda ka sani, wajibi ne ga kowane ɗan ƙasa na gari ya amfani da ilimin shi da tunanin shi wajen fitar da shugaba na gari ga al'umma. Domin idan ka zaɓi mutum, ka zaɓe shi ne zai wakilce ka na tsawon shekara huɗu. Idan ka zaɓe shi saboda wani burin naka na cikin zuciyarka na ƙashin kanka, ko don saboda kuɗi ko wata dangantaka da take tsakaninka da mutum, ko kuma wata kujera da kake tunanin za ka samu cikin gila ko makamancin wannan, a gaskiya ka ci amanar ƙasarka, ka ci amanar mutanen ƙasarka, kuma ka ci amanar kanka. Sannan abu na gaba, mutane da yawa suna yin wani kuskure wajen zaɓen ɗan takara. A nan ɓangaren mu Kebbi, Sokoto, Zamfara, muna da irin wa'annan mutanen. Na sha haɗuwa da irinsu, za ka ji suna faɗin cewa suna son injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, amma suna tunanin ba zai kai labari ba saboda sabuwar jam'iyyar da ya fito ba za su jefa mishi ƙuri'a ba don kada su yi wasting ɗinta. To wannan babban kuskure shine ya kamata mu fito mu yaƙi da shi, domin wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Domin wannan, idan muka rasa wannan dama, ba za mu sake samun ta ba sai bayan shekara huɗu. Duk wanda yake da wannan a cikin rashi, idan Allah na roƙe shi da ya cire. Kada ka damu da wata sabuwar jam'iyya ce ko me, ka damu da mutumin da aka tsaya a wannan jam'iyyar. Mu fito mu jefa masa ƙuri'a, mu koma mu bi shi da addu'a. Ubangiji ya fi mu sanin abin da daidai, ya zaɓa mana abin da fi zama alkhairi. Ka riƙe wannan, insha Allah ina tunanin za mu cimma burinmu na ala Najeriya ta farkin da ba a yi tunanin za ta kai ba. Alhamdulillah, masha Allah. Wanda ita ce tambayar da nake so dama zan maka, kira da za ka yi, ko kuma wanne irin abu za ka ce game da mutanen da suke cewa ai His Excellency da Rabiu Musa Kwankwaso ya fito a jam'iyyar da suna da, ko kuma suke da tunanin ba za su yi ba. Wasu ma za ka ji suna cewa ai His Excellency da Rabiu Musa Kwankwaso ba shi da kuɗin da ya kamata a zaɓe shi. To tun da har ma ka shiga wannan fage, yanzu ina ga wanne kira za ka yi wa matasa na ganin cewa sun jajirce, sun cire wa kansu wannan tunanin, ba wai matasa ba, 'yan ƙasa na gari, talakawa wanda suke cikin halin kuncin rayuwa na rashin ilimin 'ya'yansu, da rashin tsaro a ƙasa, da rashin samar da abubuwan ci gaba na ƙasa. Wanne kira za ka yi na ganin sun cire wa zukatunsu wannan tunani na cewa su daina fa tunanin cewa a'a injiniya da Rabiu Musa Kwankwaso ba shi da kuɗi, ko kuma in ka sa mai ƙuri'a sa asara ƙuri'a za ka da dai ka faɗa a baya. So wanne kira za ka yi, ba wai matasa ba, ga 'yan ƙasa da baki ɗaya, cewa duk wanda ya san ya sabunta ƙuri'arsa ya tabbatar ya je shi ya ansa wannan ƙuri'ar sasa. Insha Allah za mu so mu ji wannan abu
amsa daga gare ka. Kafin jin wannan amsa, mu saurari wannan saƙo. Canji muke so a jihar Kano, yanzu ma'amal da Kwankwaso ce shi samu zaba. Ba zan kibi ba zan gudu gulgulo ba. Canji muke so a jihar Kano, yanzu ma'amal da Kwankwaso ya ce shi samu zaba. Ba zan kibi ba zan gudu gulgulo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Anas Adam, wallin matashi mawallafi mawaƙin Kwankwasiya a social media. Ina kira ga matasa na ƙasata da mu fito mu zaɓi injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a jam'iyyar NNPP mai kayan daɗi a kakar zaɓen da ke karatowa da 2022. A jihar Kano mu tabbatar mun zaɓi injiniya Abba Kabir Yusuf a jam'iyyar NNPP da dukkanin 'yan takarkarinmu na majalisar jiha da tarayya da sanatoci ga baki ɗaya kwata a ƙasa baki ɗaya. Mu guji harkar banga siyasa, mu guji shan miyagun ƙwayoyi, kar mu sake 'yan siyasa su yi amfani da mu domin cin muradin rayuwarsu. Mu sani matasa mu ne shugabannin gobe. Sunana Anas Adam Abuna Wazu. Na gida ya gane abin da na ce da bako. To, masha Allah, barkamu da dawowa daga ansar saƙo. Bakonmu daga jihar Kebbi sai ka ɗora a kan tattaunawar da muke da kai. Matasa da kuma sauran al'umman gari. Domin mutane da yawa za ka ga akwai waɗanda ma ba wai suna da matsala da Kwankwaso ba ne. A'a, su masoyinsa ne na jini. Amma sanadiyyar wannan jam'iyyar da suke ganin ya fito, suna ganin cewa sabuwa cewa kowa ya ida sanin ta ba, in suka zaɓe shi ma kamar ko da sun zaɓe shi ba zai ci ba, irin ƙuri'an da zai samu ba za ta sa ya kai ga ci ba. Kaga wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Idan ni na cire wannan abun a ran nan, kai ka cire wannan abun a ran ka, shi ma wani ya je ya cire a ran shi. Da haka da fara guda nan za mu ga matasa da kuma 'yan ƙasa na gari. Ba zan daina cewa matasa ba, saboda matasan su ne still dai ake fighting na rayuwa ta gaba a gare su. Domin duk abin da ake yi ana yi ne domin mutane masu tasowa. Domin su shugabannin nan da kuke gani suke so su kai wannan mulki, sun riga sun samu abin da suke so a duniya. Duk abin da za su yi suna yi ne domin mu, especially masu kishin mu daga cikinsu. Domin akwai wasu waɗanda still abin da Allah ya ba su gode masa ba, sai sun yaƙaci wanda an ka ce su bamu. To ya kamata mu matasa kuma sannan da 'yan ƙasa na gari mu fito mu kwaci mu da hannunmu, domin da hannunmu ne kaɗai za mu iya gyara Najeriya. Yau za ka ga mutane da yawa suna faɗin Najeriya ta lalace, duk mu ne muke lalata ta, saboda muna amfani da ƙuri'unmu ba hanyar da ta dace ba. Mu ne muke ɗauko shugaba mu ana, mu ne muke sauke shugaba. To me yasa ba za mu ɗauko wanda zai yi amfani da wannan kujerar ma wajen yi mana aiki da hidima da abin da ya kamata? Kuma alhali wannan aikin muna gani da yanzu komai yana ofulli ne. Mun san wanda zai mana aiki, mun san wanda ba zai yi ba, mun san wanda zai ci amana, mun san wanda ba zai ci ba. Domin abu ne ya fito a bayyane. Mun san cewa injiniya da Rabi'u Musa Kwankwaso mutum ne mai kishin matasa. Duk wanda aka ce ma yana da kishin matasa, ni a gani na shine number one choice wanda ya kamata mu zaɓa. Sannan bai tsaya a nan ba, mutum ne mai son ci gaban arewa da Najeriya baki ɗaya, especially arewa. Duk da ba zan ɓoye wannan ba, magana ce ta gaskiya, ya zama dole a faɗe ta. Ko kwanakin baya muna da rakwad ɗin wani faɗa da aka yi a can kudu nan. Gwamnonin arewa da yawa ba wanda ya magana a kai. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso yana gwamna, shi da kanshi ya taka jirgin shi daga nan arewa ya je har can wannan jiha domin ya kwato mu 'yan uwanmu haƙƙinsu da aka tauye a can. To irin wannan mutum ya fito neman shugabancin ƙasa, kuma muna cikin irin waɗannan matsalolin. Idan muka bari muka yi asarar shi, ni a tunanina wani babban asara. Domin a kaf waɗanda suke neman wannan kujerar, a gaskiya ba zan ɓoye ku ba, ni ban ga wanda yake da nagarta na 50% na irin cikin nagartar da injiniya Rabi'u Musa yake da shi. To a zahirin gaskiya ina mai roƙo kuma da ƙara tunatar mana, don Allah mu zo mu yi abin da ya dace.
ana cewa matasa wai ba mu da ƙuri'a, ba mu da ƙuri'a. To don me ba? Duk wanda ya san yana da katin zaɓe don Allah ranar nan ya fito ya nuna cewa shi ɗan ƙasa na gari ne, ya zaɓi shugaba na gari domin mu samar ma ƙasar mu ci gaba mai ɗorewa. Domin yanzu Najeriya ya kamata a ce ta wuce wannan matsayin da take a yanzu. Duk ƙasashen da aka ba su incin kai tare da Najeriya yanzu duk sun yi mana nisa. Ya kamata a ce mu wuce haka, amma saboda Allah yana haɗa mu da shugabanni waɗanda ba sa son ci gaban mu, to ya kamata mu zo mu yi karatun tanatsu domin mu ɗauko waɗanda muka san cewa za su riƙe mana amana, za su kula da mu, su yi mana aiki, su yi mana abin da ya dace. A taƙaice dai wannan shine kira na ga 'yan uwana matasa da kuma al'ummar gari masu jefa ƙuri'a. Kuma dan Allah duk wanda bai yi katin zaɓe ba ya ƙoƙari ya yi shi domin ita ce zai iya gyara Najeriya da hannunsa. To alhamdulillah Malam Yusuf, shin akwai wata hanya da kuke bi ne na ganin kun nuna wa mutane cewa ko da ranar zaɓe an je, idan an ba su kuɗi su anshe kuɗin su cinye kuɗinsu ne, sannan su je su zaɓi jam'iyyar NNPP mai kayan marmari? Wace hanya kuke bi saboda ku nuna wa 'yan uwa mutane na karkara cewa ita fa wannan jam'iyya ga irin muradin da ta zo da shi, kuma ga abin da za ku gane ta, ma'ana za ku ga kwando da kayan marmari a ciki irin su inibi, su gwanda, su lemo, su abarba. Shin kuna irin wannan shirye-shiryen misali ko a makaranta haka ko a unguwanni? Tilas ga duk wani ɗan ƙasa na gari da ya fahimci wannan, da ya ƙoƙari ya fahimtar da sauran al'umma irin muhimmancin zaɓen wannan jam'iyya ta NNPP. Kuma tabbas ranar zaɓe jam'iyyu daban-daban za su fito da kuɗi domin sayan al'umma. To wannan kuɗin da ake badawa, ko da ka karɓe shi baka jefa mutum ba, baka ci amanarsa ba, domin cikin kuɗin al'umma ne, kuma kuɗin al'umman nan kana ɗaya daga cikin al'umma ne. Kaga ko kenan da an ɗauko kuɗinka an baka, an ce ka zaɓi jam'iyyar da ake tunanin za ta zalunci, kai a cikin nan ka san jam'iyyar da ya kamata ka zaɓa. In ka shi kuɗinka ka ci baka yi laifi ba, amma me kada ka yi kuskure da hannunka a jefa Najeriya cikin wani mawuyacin hali. Wannan magana ta wayar da kan al'umma muna nan muna ta yi, insha Allah. A nan makaranta ma muna da ƙungiya ta Kwankwasiya, sannan a nan birnin Kebbi da jihar Kebbi baki ɗaya muna ƙoƙari maganin buɗe group na wayar da kan al'umma saboda a fito a zaɓi jam'iyya NNPP mai mutanen birni da mutanen karkara. Mutanen birni kaga muna da hanyoyi da yawa na isa gare su, na isar da saƙo ba tare da mun je wuraren su ba. Sannan haka zalika masu mutanen karkara muna da hanyoyi da yawa na isar da saƙo gare su ba tare da mun taka ƙafa mun je harorin su ba. Kaga su mutanen birni muna haɗuwa da su, sannan kuma muna da social media muna yaɗawa ana gani. Su mutanen karkara muna amfani da harshen mu wajen zuwa mu rera waƙoƙi na faɗakarwa waɗanda za su sa mutum ya fahimci, domin mutanen karkara suna sauraron waƙoƙin mu sosai. Kaga ta wannan hanya ma za mu ba da gudunmuwa, za mu yi amfani da harshen mu mu fahimtar da su wanda ya kamata su zaɓa, wanda zai kawo musu ci gaba, ya kiyaye musu haƙoƙinsu, ya ba su kulawa da su da dukiyoyinsu. Insha Allah ta wannan hanya muke ƙoƙari mu ga mun isar da saƙo a gare su domin mu samu mu haɗa kai gaba ɗaya mu ceto ƙasar mu Najeriya. To alhamdulillah, duba da lokacin da aka ɗeba wa wannan shiri ya ɗan fara karatuwa, amma kafin mu kawo ƙarshen tattaunawar da kai babban bakon Malam Yusuf daga jihar Kebbi, babban fasihin mawaƙi kuma mawallafi na waka, kuma waka irin ta siyasa ma irin ta Kwankwasiya. Za mu so kaɗan rera mana wannan waka da ka yi wa shi Excellency da Rabiu Musa Kwankwaso, inda yiwuwar hakan. Baya ga haka kuma wanne irin fata da kira za ka yi wa wannan shiri, da kuma godiya da za ka yi wa su wayanda suka ba da ragamar a gabatar da wannan shiri, wato Hajiya Umar Suleiman
kwankwasiya saudi arabia wacce take tiritiri da kwankwasiya da hidimta wa kwankwasiya da tallafawa wayanda ba su da hali kwarai da gaske da tallafawa marayu da kuma ita ya gare ta wato hajiya Raihana kwankwasiya da kuma ƙarin wasu mutane da muka samu ko wani gurup su ma da suka zo suke cewa a kirkiri wani shiri da zai rinka tattaunawa da 'yan gurup wato gurup ɗin honorable bashir sanata sharaɗa wanda aka fi sani da bashir sanata. Alhamdulillah, kamar yadda ka buƙaci in rera waƙar da na yawa mai girma injiniya da Rabi Musa Kwankwaso, insha Allah zan rera ta domin masu sauraro su ƙara jin ta, na san in sun ka ji ta ma kila za su iya tunawa da ita insha Allah. Rabbi Allah nake son fara waka domin shi ya bani abin da nake bukata. Ya Allah na gode da kai yau ni mai daraja, waƙar kwankwasiya ce yau zana rera. Ya Rabbi Allah nake son fara waka domin shi ya bani abin da nake bukata. Ya Allah na gode da kai yau ni mai daraja, waƙar kwankwasiya ce yau zana rera. Ya Allah ka kare jagora ubanmu, kwankwasa madugunmu, shugaban kasarmu. Allah ko ana nasa ina tunanin wasu daga cikinmu za su iya tunowa da wannan waƙar. Bayan wannan ina kira ga matasa da waɗanda ba su da katin zaɓe da Allah su yi ƙoƙari su mallaki katin su, domin wanda ta wannan hanyar ce kaɗai za mu iya kawar da wannan gwamnati take mana mulkin zalunci, mu kawo wadda muke sa ran za ta mana aikin alkhairi da ƙasa baki ɗaya. Sannan zai amfani da wannan dama in miƙa godiya ta musamman ga shugaban wannan tafiyar tamu mai albarka Hajiya Ummu Salma Saudi Arabia. Muna godiya sosai da irin ƙoƙarin da kike yi da ayyukan alkhairi da kike yi ga al'umma talakawa, domin a gaskiya muna jinjina miki sosai. Sannan zan yi amfani da wannan dama in sake godewa Hajiya kuma shugabanmu a wannan tafiya, sannan kuma iya a wurin shugabar muslim Hajiya Ummu Raihana. Muna miki godiya sosai da irin lokaci da ƙwarin gwiwa da lokaci da gudunmuwa da kike ba su a gare mu. Muna godiya sosai. Ubangiji Allah shi ba mu sa'a, Allah shi sa mu samu nasara a babban zaɓe mai rashi. Kuma zan miƙa godiya ta musamman ga mutane masu sha'awar wannan shiri da ku masu sauraron mu da kuka ba mu lokacin ku kuka saurare mu. Ubangiji Allah shi bar zumunci, Allah shi bar mu tare, Allah shi ba mu abin da muke nema, Allah shi aza Najeriya bisa turba ta bullewa da shugaba na gari irin injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso. Zan miƙa godiya ta musamman ga shugaban wannan shirin namu mai albarka wanda ya gabatar da wannan shiri, wato Malam Anas Adamu wanda aka fi sani da Abu Nawal. Muna godiya sosai. Ubangiji Allah shi bar zumunci, shi ba mu abin da muke nema, shi sa mun yi wannan abu ne da al'umma, kuma sai Allah ya sa ya amfani al'umma, domin dama duk abin da muke yi muna yi ne domin al'umma. Allah Ubangiji ya sa ya amfane su. Idan akwai inda muka yi kuskure, Allah shi yafe mana, Allah shi aza mu bisa hanya madaidaiciya. Na gode kwarai sosai da wannan tarba da na samu daga wajen masu gabatar da wannan shiri, musamman shi mai gabatar da wannan shiri Malam Anas Adamu wato Abu Nawal. Muna godiya sosai. Allah shi bar mu tare. Na gode kwarai. Allah ya saka da alkhairi. To masha Allah, da irin wannan waka da aka yi wa His Excellency da Rabi Musa Kwankwaso, babban bakonmu Malam Yusuf daga jihar Kebbi, dan jami'a a level 200 kwatankwacin cewa gab da kammalawa. Sai a yi sallama da masu sauraro a cikin wannan shiri namu na muje zuwa farin sarki Kwankwaso, adalin jagoran talakawa da kishin talakawa. Sai a yi sallama da masu sauraro. Alhamdulillah, muna godiya sosai da Allah ya gwada mana farkon wannan shiri lafiya, kuma ya gwada mana ƙarshen sa lafiya. Ina godiya sosai ga wanda suka ba mu lokacin su suka saurare mu. Allah shi bar zumunci, Allah shi ba mu abin da muke nema, kwankwasiya amana. To, amin Malam Yusuf, Allah ya amsa. To jama'a, nan muka zo ƙarshen wannan shiri namu da muka sa suna mu je zuwa farin sarki Kwankwaso.
shiri ne wanda Hajiya Umar Suleiman Kwankwasiya Saudi Arabia tare da gurin na Hajiya Rehana Kwankwasiya Kin wato Hajiya Rehana Alhassan Abdullahi mai Freedom Foundation suka ɗauki nauyin kawo muku tare da gurup na Bashir Sanata wato Bashir Sanata Sharaɗa suka ɗauki nauyin kawo muku shi a maimakon su da kuma bakonmu Malam Yusuf daga jihar Kebbi dan makaranta ɗan jami'a a Kwankwashe mawallafi sai ni ana fara magunar wanda na gabatar muku da shirin nake cewa Allah ya sada mu a cikin wani sabon shirin namu na muje zuwa farin sarki farko Allah ya tabbatar mana nasara Allah ya tabbatar mana da injina da tragi musa ko kusa a matsayin shugaban kasa Allah ya tabbatar mana dukkanin ɗan takarkarinmu a dukkanin kujerunsa kwana lafiya. Inu a mai ribi akwai daɗi, Rabi'u Musa Kwankwasa ai kai wa makiya faɗi. Zuciya ta jagoran mun san bata zamo kazama ba.